أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين ختم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana ‘yan ashabul kafi na duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi 1 ga watan 1/2023 na fito mana murna in taya mu murnan shiga sabuwan shekara da muka shiga da kafan dama. Ranar Lahadi rana mai nasibi, rana ce nasibin rana ga ma'abota ilimin taurari sun san abin da nake faɗa. Rana ce da ake kiranta shams ko shamas. Wannan rana haskenta gare mu ya wuce duk inda ake tsammani. Tana da tasiri matuƙa a hidiman fa'itashin rayuwa, tana kuma da tasiri a wannan dambaruwa da muke yi da magauta, kuma tana da alaƙa da sunan malaminmu Malam Abdul Jabbari hafizahullahu. A takaice ina taya mu murna, wallahi mu sa ido mu kallo. A lokaci guda ina taya mu murna da waƙi'an da ya auku wa wannan kwamishinan harkokin addini Dr. Tahir Baba Impossible. ‘Yan uwa ina taya mu murna. Labari bai ɓuya ba, shi ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi daga kujeransa na kwamishinan harkokin addinai. Wai murna ta hoga wurinki. Na rasa wani abu ne mafi farin ciki, wannan rana da muka shiga ta yau da kafan dama, ko kuma wannan waƙiya da ta auku ma wannan sagada dokin iska gaba kai baya kai. Misarar zai ce haɓa kai kuwa murna musiba ya samu ɗan uwanka musulmi ka zo kana murna, ya ce ƙwarai murna hadda sujudi shukuri, ba murna kawai ba, mun yi sujada na godiya wa Allah kan wannan abu da ya faru. In kuma faɗa ina nata, ai da mutuwa aka ce yayi, na ɗaya ba za mu ce Allah ji kansa ba, na biyu ba za mu je masallaci gawansa ba shi ba, har abokan tafiyansa a wannan rashin tunani da rashin imani da rashin hankali, da shi gwamnan kansa da alƙalin kansa da duk 'yan maja, duk wanda ya san yana maja da zai mutu, ba za mu ce Allah ji ɗansa ba kuma za mu je kan kabarinsa ba. Koyi da annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah a kan gawar munafiki, aka ce kar ya sake, domin muna kyautata mu Allah zato da za a bar shi ci gaba da musu sallah saboda matsayinsa a wurin Allah Ubangiji zai ji ƙayansu. Amma ganin haka ba shi ba, ya kira ɗan sirrinsa Mu'azu ɗan Jabal, yake ce kai hattara da wane da wane da wane. Ya zama da bayan rasuwan manzo sallallahu alaihi wa sallama
bayan fakuwansa aka samu inda aka ce an yi rasuwa to Mu'azu ɗan Jabal akwai wanda yake zuwa musu sallah, akwai wanda baya zuwa. Har an samu wani daga cikin khalifofi da aka ce mana yakan duba in an ce an yi rasuwa, yakan nazarta Mu'azu ɗan Jabal ya je, ya je sai shi ma ya je, in bai je ba sai ya noke. Menene ma'anan sallan gawa? Shine a mata addu'a Allah ya ji ɗanta ya rahamshe ta. In ko annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hani da a yi addu'a Allah ya ji ƙan gawa ko Allah ya rahamshe ta, to fi ma labudda mu yi koyi da shi. Duk wani munafiki a addini, maciyin amanan addinin Allah, in ya mutu ba za mu ce Allah ji ɗansa ba, ballantana Allah ya rahamshe shi ko mu yi sallah a kan gawarsa. Amma idan mutum ya tuba, wannan ƙofan karɓan sulhunmu da shi a buɗe yake. Wanda ya tuba wa Allah ya kyautata ayyukansa, muna tare da shi 100%. Amma dai a wannan gaba muna cewa shi Baba Impossible kar Allah ya sawwaƙe ga wanda zai ji nauyin abin da na faɗa. In tuna muku irin yadda ya yaudari malam a tashin farko, ya kai wa malam wasiƙa cikin farin ciki da walwalan fiska, har ya tafi ya dawo yake cewa malam ya mance mai girma gwamna ya ce ya zo da dukkan shirinsa, za a yi muƙabalan nan a gidan mai martaba sarkin Kano. Ga tsare-tsare abin gwanin sha'awa, da an bi tsarin nan da yanzu musulunci ya ƙara gaba daga inda yake. Za a yi muƙabalan nan a gidan sarki. Malam ya zo da dukkan dalilan da yake ji yake da shi. Kafafen watsa labaru za su watsa live. Akwai alƙalai da za a kawo daga ɗariƙu mabambanta ko firƙoƙi mabambanta. Wannan duk wanda ya ji wannan ya san an ƙulla gaskiya. Sai me zai faru? Aka yi wani wasan kwaikwayo ga mai cin ga marar cin, wai wani ya kai ƙara an dakata, sai bayan tsawon lokaci sai ga shi kuma an zo wai za a yi a shari'a kwamishin. Ya yaudari malam yaudara da ko Allah ya yafe, in malam ce bai yafe ba, abun ba zai yi wa Impossible kyau ba, ballantana ba na jin Allah zai yafe. Yaudara, muna labarin irin tsatsabe-tsatsaben da aka yi, amma wannan ko a jikin wai an tsakuri kakkausa, amma dai muna gaya wa duniya an yi tsatsabe-tsatsabe. Allah san ta'ala cikin rahamarsa ya tsallakar da Maulana Amir Wa'izi, ne ya tsallakar da mu. Wanda duk yake ganin a wasan kwaikwayon muƙabala ba nasara aka yi, ba nasara malam yi ba, to ya je ya sake bibiya, ya bibiyi wanda su 'yan majin suka sake kansa, ya bibiyi wannan, ya kuma zo ya samu na gaskiyan a wajenmu. Ai malam ya yi rakodin tun daga farko har ƙarshe. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai an samu waɗanda Allah ta'ala ya jefa shari'a a zukatansu daga cikin waɗanda suka yi rakodin ɗin. Sun fito mana da inda ake ce ku cire kaza, ku cire kaza, sun fito da shi, sun watsa wa duniya. Ka nazarci abin da idon basira, za ka san cewa ba ƙaramin nasara malami ba. Kuma aka zo a closing remark da shi kwamishina, tsohon kwamishina, tsigaggen kwamishina, a closing remark ɗin sai cewa wannan hadisai da ɗan uwa Malam Abdul Jabbar ya ɗau nasiha
yadda na baya suka gani suka kau da kai shi ma ya gani kau da kai, ma'ana akwai kenan, ya san akwai, ai ba jahili ba ne, malami ya san duk abubuwan. Muka yi ta masa ahir a kan ɗan mataɗin duniya, kar ka yi terere da addininka, kar ka yi terere da lahiranka. Ana zuga shi a lokacin gani yake kamar ma ba Allah. Irin nasihohin da muka yi ta waɗan tarihin nan na ƙauna, yi hattara, yi hankali, rayuwar nan ɗan kwana nawa ne, in ma an ara ma dama. Da zuga shi ba girma ba arziki sun tsige shi, kuma mu ce masa Allah ya sauwaƙe, tattare da har a bayan an yi wasan kwaikwayon muƙabala, maimakon shiga taitayinsa gani yake yana da sauran damammaki, ba irin makirce-makircen da bai kulla ba irin sharace-sharacen da bai shirya ba. Kuma mu ce Allah ya sauwaƙe, mu wasu irin mutane ne, ba mu muke ɗaga hannu muke ce Allah ka isar mana, ka nuna mana ka isar mana, har mu gamsu da cewa ka isar mana ba. Gashi Allah ya isar mana, ya nuna mana ya isar mana, muna gamsuwa da ya isar mana, ko mu zo mu ce masa Allah ya sauwaƙe? Haba ai kar mu zama kamar su, a watsake muke al'amura, bai iso a abubuwan da ya ce ba, har bayan yanke hukunci ka duba kaga, maimakon ka tausaya. Yau hatta wasu daga cikin magoya bayan ku abin ya da kirjinsu sun yi mamakin abin da aka yi, suka tausaya. Bai kamata a ce tsananin hukuncin ya yi tsanani, amma ɗan talikin nan ko kare harshe ya fito na maganganu yana gatsali, ni da yanzu yake cewa nan da Allah yake ku samar ido, to gashi ba a je ko ina ba, ya zo wai gwamnati ce take ƙarya mai gishiri. Ai ta rage ku a zamaninku da ka sa gwamnatin ta yi ƙarya mai gishiri da magi da daddawa har da barbaɗa yaji, duk ba ka gani ba sai akan naka ne don an sun barbaɗa gishiri kawai. Ai yanzu an ma wuce nan, ai yanzu magi ne ake sawa da onga da kori ake barbaɗawa don kai an ɗan barbaɗa ma gishiri. Ai ba a san ma wasu ne su ci, inda ana son ci karyan ai ba mai gishiri kawai za a yi ba. Da wannan nake jan hankalin waɗanda suke da sauran damammaki na tuba daga wannan halaka da suka jefa kansu a ciki, da lalle su yi karatun tanisu. Shi kwamishina kan, tsohon kwamishina, tsigaggen kwamishina kan ba a ta tasa, tubansa ma ba za ta yi wani amfani ba a yanzu, domin an riga an tsige shi. Shi ma alƙali sarki Yola ya riga ya aikata abin da ya aikata, ya jira ya ga abin da Allah zai yi da shi. Waɗanda nake ce suke da sauran dama su ne kamar shi gwamnan da kansa, da kuma attorney general na jihar Kano, da sauran masu ruwa da tsaki. Wannan dama ne da Allah ta'ala ya ba ku, ya ara muku dama na numfashi a doron ƙasa da kuma wanzuwa a kujerun da kuke kai. Wala Allah ko za ku hankalta, bai gagari Allah ya bindige ku ba irin yadda ya amfani da ku wajen bindige shi wannan tsohon kwamishina. Ya haƙuri, yanzu tsohon kwamishina ne. Yadda ya amfani da ku wajen bindige shi, haka zai amfani da wasu ku wajen bindige ku. Amma duk lokacin da Allah ya ara ma dama, to wal Allah ka ɗauka wani dama ne Allah subhanahu ta'ala ya maka na ka tuba ka nutsu. Amma fa in an ƙiji ba za a ƙi gani ba, in an ƙiji ba za a ƙi gani ba. A lokaci guda ina kira ga
'yan uwana 'yan ashabul kahfi mun ga dai irin yadda Allah ke mana. Wai rashin haƙuri shi ya kawo mai aka shuka. To alhamdulillah ga shi dai abinda aka shuka yana fitowa. Kamar jiya Maulana Injiniya Ibrahim Warure ya ba mu laƙanin tabbaci da a juya hannu a yi magiya wa Allah da shi kan duk wani mahalukin da ke da hannu a cutar da malaminmu. To gashi ta fara aiki, don haka mu iso matuƙa. Wannan tabbace da Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara mata ƙarfi, Allah Ubangiji ya ƙara mata ƙarfin tasiri. Saura duk wasu addu'o'i da muke kar mu raina, lokaci kawai ake jira. Mu ci gaba da jefawa, mu sani Allah Ubangiji yana tare da mu, yana mana fiye da yadda muke so. Yanzu ya fara mana irin yadda muke so. Yanzu ya fara mana irin yadda muke so. Kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu zage dantse, mu ƙara ɗaga tafin hannun addu'a mu auren Allah, da fatan Allah ta'ala ya taimake mu. Alfaman annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah kan yana mana, yana isan mana, yana kuma nuna wa duniya cewa ya isan mana. Muna kuma gamsuwa da cewa ya isan mana. Yanzu ga Karibu, shi ma an tsige shi daga kujeransa na shugaban ɗariƙan ƙadiriya na Afirka. Ba shugaban ɗariƙan ƙadiriya na Afirka ba, yanzu na Najeriya ma ba shi ba ne, na Kano ma ba shi ba ne. Aka ce an ba shi shugaban zawiya a Kano. Yadda muke shugabannin zawiyoyi a zawiyan mu, haka yake shugaban zawiya a zawiyarsa. Wasu suna ganin wannan abun kamar wasa, yaya za a yi haka. Wasu suna mamaki, wasu suna ganin anya kamar yadda masoyan shi Karibu suke ta yaɗa a social media. Ai ba haka aka yi ba, ai bindiga in ta tashi ba ta dawowa, ba a mutuwa a dawo. Yadda aka tsige kwamishinan harkokin addinai, haka aka tsige Karibu daga kujeransa. Kuma don me za mu yi kokwanto, mu da muke ce Allah ka isa mana, ka nuna mana da duniya cewa ka isa mana, har mu gamsu da cewa ka isa mana. Ai yau in an ce ga Karibu ya fito tsirara yana wayo Allah, ba za mu yi kokwanto ba, za mu ce kaɗan ya gani. Illa iyaka idan ya dawo cikin hayyacinsa, ya tuba wa Allah, ya nemi yafiyan malam, wannan ba mu shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Ba shi ba, kowai har Michael Baker in ya tuba wa Allah, ya tuba wa malam, ya nemi yafiyan mu kan abubuwan da ya mana, ba mu shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Yawwa, amma halin da suka samu, in ba don Allah da kansa yake rarrashe mu ba, da yanzu makabartan musulmai ya cike ana buɗe wani, domin da daman za su bar duniya sanadiyan bugun zuciya. Akwai waɗanda suka bar duniya, amma 'yan ƙalilan, saboda rahamar da Allah ke yi. In mutum ya kwanta gadon jinya, sai wani labari ya zo masa mai daɗi, ya ji ya samu waraka. Yanzu haka akwai wanda suke gadon jinya, labarin da tsige tsohon kwamishinan harkokin addinai da ya je musu, sun tashi ba magani ba sassaƙe, sun tashi garau saboda wannan labari da suka samu. Wasu ba su iya bacci, amma na tabbata akwai wanda har makara sun yi jiya wayewan garin yau, saboda murna da samun nitso. Muna ce ma Allah muna godiya, muna kuma faɗin rabbi kama an'amta farzik. Kuma wannan na zahiri kawai muke gani, Allah kaɗai ya san na ɓoye.
wallahi su kaɗai suka san halin da suke ciki, su suka san halin da suke ciki. Wasu na cewa ai siyasa ne, an yi haka nan a kwashi kafanmu, an yi ba su yi duk abin da za su yi. Allah na nan na madakata, shi yake shirye da mu zuwa ga abubuwan da muke yi da izinin Allah ta'ala. Duk inda za su bi, duk inda za su kewaya, muna nan muna ganin su, kuma ƙuri'unmu yana nan yana jiran ranar kaɗawa. Ma'ana ƙuri'unmu suna nan suna jiran ranar kaɗawa. Mu tsaya mu saurari jawabi daga magabata. Yawa, jiya da suka kai da raba kawo kanmu, jiya da suka yi da jefa ruɗani a tsakaninmu, muna nan muna bibiyan al'amura. Ranar jefa ƙuri'a za a ji wa za a zaɓa. Amma duk mutumin da tunaninsa ya kasa haska masa halin da zai samu kansa a ciki, tunaninsa ya kasa haska masa halin da zai jefa Najeriya a ciki, tunaninsa ya kasa haska masa halin da zai jefa Kano a ciki, tunaninsa ya kasa haska masa halin da zai jefa bayan Allah a ciki, sai yanzu ne wani tunani zai zo masa, in yi haka shi kenan zai kwashi kafafunmu. A yau nan kana ka san tunani ne tsokakke. Mu tun daga ranar da abin ya faru muke fashin bakin al'amura a babi na rarrashi, na nuna muku hanya, mukan yabe ku, mu roƙa muku matsayi, manyan matsayi a wurin Allah da wurin bayan Allah, amma duk a banza. Mukan yabe ku dole ba haƙuri ba, mukan muku jinjina dole ba haƙuri ba, amma ina kun ɗauka tsoronku ake ji, kun ɗauka wani abu muke nema a wurinku. Hasha wa kalla. Ba mu da wani hadafi da ya wuce mu ga wannan dambaruwa a yayyafa wa ƙoran fitinan ruwa, ƙura ya lafa, mu tunkari abin da ke gabanmu, mu gudu tare, mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Amma ina in mun abin ɗinku kamar wani alluran ƙarfi ake muku, ku ƙara ƙarfi, ku ci gaba da musguna mana. Ai babu mugu kamar wanda yake cewa Allah rama min, kuma abin da muke yi kenan. Allah rama mana, Allah rama mana, Allah rama mana, da shi kuma ya ta rama mana. Wallahi muna da zuciya da hali da ikon da za mu ɗau makamai mai fito na fito da ku, amma Allah subhanahu ta'ala ya kintsa mana, kar ku fara, ku ci gaba da addu'a, kuma ku bar ni da su, mun bar ku da shi ɗin, gashi kuma kuna ganin abin da yake faruwa. In faɗa ina na ta, muna da zuciya, muna da ƙarfi, muna da wata datan da za mu ɗau makamai mai fito na fito da ku, amma ba hadafin ba kenan, ba tsarin ba kenan. Malaminmu yake cewa shi in ban da bindigan yara bai taɓa riƙe bindiga ba. To mu ma haka muke. To mu rabonmu da riƙe bindigan yara ma ai mun yi shekara 50. Sai dai wanda za mu siyo ma 'ya'yanmu ko jikoki. Wasu ma don gudun kar yaro ya tashi da wani ɗabi'a na ɓata garin ɗabi'a irin na boko haramu da izala suka tarbiyyantar, don gudun haka ba sa ma siya ma 'ya'yansu bindiga. Baba ka siyo min bindiga, ce me zaka da bindiga? Ba da zance. In aka je sai a siyo masa wani abu na daban. To haka muke. Bi iznillahi ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ara wa malamin mu dama na tajididin addinin Allah ba tare da an zubar da jini ba. Amma irin makirce-makircen da kuke kullawa dawo kan ku mahukunta, cewa a yi kaza za a yi kaza, a tunzura su, in sun tunzura sai a zo a buɗe wuta. Habba
ina kishin ƙasan, ina kishin al'umma, wanda duk zai zo ya riya muku ai an yawa ya kamata a rage ƙarya yake. Duk yawan mu ba mu kai India ba mu kai China ba, amma yanzu suna ɗaya daga cikin super power a tattalin arziki na duniya, ko da ba ambace su ba to suna daga ciki. In Najeriya za mu ninka yawanmu da muke da shi yanzu ninkin ba ninki, muna da arziki, muna da dama da za mu ci da kanmu mu ci da wasu mu. Kawai rashin sa'a aka yi, Allah subhanahu ta'ala bai ba mu shugabanni na gari ba, ko kuma in ce Allah bai ba mu ba in ce Allah bai ba mu ba, a'a shugabannin mu na gari Allah bai ba su hankali da tunanin abin da za su yi ba. Sai mutum ya zo ƙarshe yi ta kame zan muku kaza bari a yi kaza. Har yaushe ai daga ranar da ka sa kafanka a gidan mulki ka ɗora ɗuwawunka a kujera, tunani yanzu me za a fara? Kira ma'abota lissafi, akwai su, nemi shawararsu a ci gaba, amma ba irin wannan ba. Mutum kawai ya zana magana irin su tsohon kwamishinan ba zai ma magana na minti 5 ba sai ya warware kansa, ko kuma a ce irin wannan su ne mashawartan gwamnati. Sai da lokaci ya kore kun ɓarar da damamakin ku, kuma yanzu ku zo ku ce wai za ku same mu a raba tunaninmu, a raba hankalin, a jefa abu na tsakanin. Muna da masaniya kan abubuwan da kuke bijiro mana da shi na rarraba da faraka, amma muna gaya muku lalle a rarrabo mu raunin mu yake, amma a raunin mu karfin mu yake. Ran da kuma muka haɗe mun zamo muku buldoza da yardan Allah. Yan uwa, mu yi tanadin ƙur'anmu, mu je mu kakkaɗe ƙur'anmu. Batun ba zan yi zaɓe ba bai taso ba, batun ban taɓa zaɓe ba yanzu ma ba zan yi ba bai taso ba. Ta annabi lalle in ma ta fara kawai ba ta zaɓe ba, a rarrashe ta tun daga yanzu, a fara rarrashinta, a ce za a mata ɗinki zannuwa na zuwa biki, ta yi haƙuri. Ɗan kazan nan ɗan abu a fara rashinta da shi tun daga yanzu, ta rarrafe ta can cewa za a yi zaɓe, za ta yi zaɓe. Duk wanda yake da daman yin zaɓe ya yi shiri. Zaɓe mu muna bibiyan al'amura, bi iznillahi ta'ala za mu faɗi wanda za a zaɓa da yawon maulana amiru ba'idina shakir ta abin jabari hafizahullahu. Allah ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dole na dawo don in gyara wannan kuskuren da ne da nake cewa Mu'azu ɗan Jabal shine ɗan sirrin manzo sallallahu alaihi wasallam maimakon Hudayfatul Yamani. Lalle Hudayfa ne, tunda ba mamaki murin zai yi nisa a gane Hudayfa ne. Kuma in faɗa ina na ta. Ko Ganduji ya mutu ba za mu ce Allah ya ji kansa ba, ba kuma za mu je jana'izansa ba. Da wannan abin da muka faɗa, da wannan nassi da muka dogara da shi. Kuma inda a ce mu wancanin ka ne, ai da Ganduje yanzu haka shi ma duk da yana da immunity, amma ai ba immunity a fadan Allah, da yanzu mun kai karansa cewa ya zagi Allah, ya zagi annabin Allah. To amma mu ba irin wancanin ka bane. In jahili yana magana mukan ajiye shi a matsayin jahili, in malami na magana mukan ajiye shi a matsayin malami, mukan fahimci yaran kowa. Tunda shi jahili ne da yake ce Malam Abdul Jabbari ya shiga sosai har ya wuce annabi, ya ta san Allah, ya ɗauka ko da riga ake kai matsayi.
ai annabi ne ɗan aiki, ba da riga ya zama annabi ba. Allah kuma Allah ne mahalicci, ba jiki ba ne, ballantana ya ma ado. Har wani ya yi ado kaga kamar ya wuce annabi ya ta san ma Allah da irin ado. Mukan kama kafa da annabin Allah mu roƙi Allah ta'ala ya mana sutura. In an yi ado mu ma mu yi, har mu wuce gwamna, ta yadda har za mu tsola idon gwamna ya rufe ido ga barin ganin duk abin da Allah ya masa na rufin asiri, sai dai ya duba ya ga wani ne daga cikin mutanen jihansa ya yi sutura, har ya zanto yana kishi, yana gaba, yana hasada da wannan. Lokaci bai kure ba, wanda duk zai tuba ya tuba, ya zo da